To a kodayaushe akwai sunayen da ya kamata mutane su sani su dinga amfani da shi. Kamar misali name suna, sai school makaranta, sai karatu, sai learn koya, sai write rubutu, sai friend aboki, sai grandmother ita kaka kenan mace, sai grandfather kaka kenan namiji, sai visit ziyara, sai trouser wando, sai jumper riga, sai new abu sabo, sai umbrella lema, sai bag jaka, sai basket kwando, sai donkey jaki, sai ram rago, sai broom tsintsiya, sai teburi kenan, sai cook girki, sai stew miya, sai smell irin ƙamshi ko wari zai shiga frying suya. To kodayaushe a dinga subscription don a samu sababbin abubuwa. Na gode.